Lallai duniya ta lalace, kalli yadda mutane suke tafka ta'addanci game da taƙiyanci da kuma almubazzaranci da wasu abubuwa. Kalli irin abin kunyan da suke tafkawa ƙiri-ƙiri, ba kunya ba tsoron Allah. Washe gari da karfe 7 na safe, yaya Ahmad ya kama hanyar gidan yaya Aryan. Yana isa ya yi hon, mai gida ya buɗe masa gate, ya yi fakin, ya isa bakin ƙofar falon ya yi nokin. Yaya Aryan da ke kwance akan doguwar kujera ya miƙe cikin nauyin jiki, ya isa bakin ƙofa ya buɗe, sai ya yi arba da yaya Ahmad. Sai daga bansa ya faɗi domin bai san irin ganin da zai yi masa kenan ba. Matsa masa ya yi ya shigo cikin falon, duk suka samu guri suka zauna, sai suka gaisa. Yaya Ahmad ya ce, ina Basma fa? Yaya Aryan ya ce, tana ɗaki. Lafiya na ganka da sassafe haka? Lafiya ƙalau, na zo na yi magana da ku ne, don haka kira min Basma ta zo. Bai ce komai ba, ya miƙe ya isa bakin ƙofar Basma, sai ya ƙi ya tsaya, sai ya ƙi shiga ciki. Yaya Ahmad ya zo cikin magagin barci, ta farka ta miƙe tare da buɗe murya ya ce, to yaya Ahmad duk yana kallon shi a haka. Ya ce, ko me ya hana shi shiga ɗakin? Oho. Yaya Aryan ya dawo ya zauna. Basma ta fito sanye da cikin doguwar rigar bacci, riga ne da gyale a kanta. Zama ta yi a wansita ta gaishe shi. Yaya Ahmad ya amsa cikin kulawa. Shiru ne ya biyo baya na tsayin minti 3. Daga bisani Yaya Ahmad ya ce, Aryan, Basma, na zo domin mu yi magana ne. A gaskiya ban yarda da bayanin da kuka min ba jiya, shi yasa na zo yau don jiya kasa barci nai. don Allah kar ku ɓoye min komai. Basma da Aryan suka kalli juna suka haɗa ido. Basma za ta yi magana, Aryan ya riga ta ya ce, ka yarda da abin da muka gaya maka mana, domin ba komai. Yaya Ahmad ya yi murmushi na ƙarfin hali ya ce, Basma, in shi ba zai gaya min ba, ke na san ba za ki ɓoye min komai ba, don haka gaya min me ke faruwa. Hawaye ne ya soma zariya a idon Basma. Ta ɗago ta kalli yaya Aryan, sai ya fara girgiza mata kai alamar karta gaya. Yaya Ahmad ya kira sunanta, sai ta mai da kallonta a gare shi ya ce, Basma, ina jinki. Basma ta share hawaye ta gaya wa yaya Ahmad abin da ke damuwa a cikin wannan tafiya. Aryan sai dai bai taba gaya mishi matsalan da suke fuskanta ba yayin saduwa, sai ta ɓoye wannan. Yaya Ahmad ya ƙura wa Aryan ido, sai ya sunkuyar da kai, zuciyarsa na masa zafi. Nan take idanta suka yi ja. Yaya Ahmad ya ce, Basma, ɗauko ki ɗin motanki, ki shirya ki tafi gida. Da sauri duk suka zuba masa ido. Ɗaura fuska ya yi ya ce, na ce ki tashi ki yi abin da na sanya ki. Ya faɗi maganar cikin tsawa, jikinta na rawa. Ta miƙe tare da fashewa da kuka. Aryan miƙewa ya yi cikin fushi ya ce, me kike nufi da ta tafi gida ba tare da izini na ba? Murmushi ya yi ya ce, saboda baka da lafiya ba za ta zauna ba, domin tabbas matsalanka zai iya shafanta. Yaya Ahmad ya faɗi hakan ne domin ya tunzura Aryan don ya tabbatar da ciwon nasa. Aiko Aryan ransa ya ƙara ɓaci matuƙa. Basma sai ga ta fito tana kuka. Yaya Aryan ya tare mata hanya, ya kama hannuwanta gam. Kansa ne ya yi mugun sarawa, ya riƙe kan da ɗayan hannunsa. Basma ta ce, yaya Aryan, ka bar ni na tafi, ko za ka ji sauƙin abin da ke damunka. Yaya Ahmad ne ya matso wurin, ya fiske hannuwan ita Basma, ya kama Aryan ya zaunar da shi tare da kama kansa da ƙarfi. Addu'a ya fara tofa masa. Nan take ya tura yaya Ahmad
suka fara dambe. Basma ihu ta soma, sai security da suke gidan suka faɗo falon suka kwace su, suka kama yaya Aryan yana cijewa. Yaya Ahmed ya fada cikin kicin ɗin Basma ya ɗebo ruwa a kofi ya soma karanta addu'o'i yana tofawa a ciki. bayan ya gama soma watsawa Aryan a jiki wani ƙara ya saki da gunji, haka ya yi ta watsa masa har sai da ya yi shiru yana gunji. Da sauri yaya Ahmad ya kira Naufal ya ce, Naufal, kana ina ne? Ina so ka je gidan Malam Hashim ku taho tare da shi gidan Aryan, akwai matsala ne. Bai jira mai zai ce ba ya kashe waya. Cikin tashin hankali Naufal ya miƙe ya fito gidan Malam Hashim, ya wuce ya ɗauke shi suka nufi gidan Aryan. Sun isa gidan cikin sauri suka fada falon Aryan. Yana jin shigowarsu ya saki ƙara. Malam Hashim ya kunna garwashin wuta ya sanya wasu magani a ciki ya soma tura masa a cikin ɗakin malam. Hashim ya fara karanto wasu addu'o'i yana tofa masa. Aryan yana gunji ya fara magana, zan fita, kar ku ƙona ni. Malam ya ba ma buƙatar ki yi mana magana, ki tafi kawai. Ni ba zan tafi ba saboda ina son Basma. Ai Basma sai cikinta ya ɗoruwa. Malam ya ce, me yasa kike son ta? Sannan baki shiga jikinta ba sai jikin mijinta, saboda tana burge ni tun tana ƙarama nake bibiyarta don na shiga jikinta amma ban samu hanya ba, saboda a jikinta ba ni da mazauni don kakansu Bukar ya shayar da jikokinsa magunguna na tsarin jiki gaba ɗaya, babu wani jinnu da zai iya cutar da su. To me yasa kika shiga jikinsa bacin Basma ke so? Soyayyar Basma yasa na shiga jikinsa, shi ma na jima ina son shiga jikinsa. Ran nan ya kwanta ba tare da ya yi addu'a ba har bacci ya ɗauke shi, shine yasa na samu hanyar shiga jikinsa, kuma ba na so ya kusanci Basma saboda son da nake yi mata. Ban son kowa ya raɓe ta. Kina mace maye da son shiga jikinsa, wannan ai ba soyayya ba ce tunda kina cutar da shi. Don haka zan ƙona ki da ayar Allah, kar ku ƙona ni zan tafi har abada, ba zan dawo ba. Malam ya watsa masa wani ruwan magani, ƙara ya saki yana birgima, yana nan take ya shiru kamar ruwa ya ɗauke. Aka sanya karatun Alƙur'ani suratul Baƙara, nan take barci ya kwashe shi.